Sai kuma akan mazan da basu iya taɓa nono ba, sai su je namiji ya kama nonon ki ya dinga jajjakubawa, sai ka ce kayan miya, sai ka ce wani kayan jagwalgwalo, su kama su dinga mammatse miki nono cakwal su dinga. Ba haka ake taɓa nono ba haka ake ba. Maza, in ka kama nonon mace ka dinga murzawa a hankali kan nonon mace, ka dinga shafa mata, in ma sha za ka yi ka dinga sha a hankali yanda za ta ruɗe ta shiɗe ta haukace. Ba wai ka kama nonon mace ka dinga sha sai ka ce ka samu yaro ya samu nonon mamansa ba. A'a, ba haka ake sha ba. Samun nonon mace za ka yi ka dinga murza mata a hankali, kana murza kan nonon, kana sha kana tsotsa a hankali. Ba wai kana ka kama ka nonon mace ka dinga sai ka ce ka samu wani tsimma kana ta mammatsewa ba. A'a, ba haka ake yi. In shafa mace nono za ka yi a hankali, za ka dinga shafa mata nono. Ba wai ka dinga jakob ka dinga kama ka samu wani tsimma sai mammatse mata nono kake ba, sai ka rukuban mata da nono. A'a, ba haka ake kama nonon mace ba. Ka samu nonon ta a hankali, ka dinga sha a hankali, kana matsewa a hankali, kana murza kan nonon har sai ta shiɗe. In kai wa mace haka ka gama da ita. Amma ba wai ka samu kan nonon jakob zafi. Wani ma sai kama nonon mace yana sha tana jin zafi. A'a, ba haka ake shan nonon mace ba. Yadda za ta shiɗe ta haukace ta rasa inda kanta yake. Da wai wasu mazan sun iya shan nono, wasu maza, amma wasu ina ba su iya ba. Abinda suka iya banda jagwalgwalo, su kama nonon mace su dinga mammatsawa suna jagobawa, suka ce sun samu tsimma. Ba haka ake shan nonon mace ba. Ba haka ake ba. A natse za ka sha, a natse yanda za ka birkita ta, ka haukata ta, ka sa ta kai. Wata ma a wajen shan nonon nan sai ta kawo ma. Ba za ka ji in gaya maka, wallahi in ka iya wata a wajen ka shan nonon nan sai ta kawo. Amma ba ka kama nonon mace jakob kana tsotsa sai ka ce ka samu wani abu nan ba, kana tsotsa sai ka ce hankali ake shan nonon mace.